Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna hasken ma'aurata, wanda zai rinka zuwar muku ƙarƙashin jagorancin wannan channel namu mai suna farin jini Hausa TV. Ku daure ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda zamu rinka sanar da ku da zarar mun ɗora shirin mu. Mun gode. Matar aure. Duk matar aure tana buƙatar samarwa kanta wasu abubuwa waɗanda za ta iya zama da mijinta lafiya, musamman auren so da ƙauna. Mafiya yawa ana yin aure ne domin ana son juna. Tushen auren raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zama da miji zama ne wanda ake so a yi har abada. Zama na ƙarshen rayuwa, zaman da mutuwa ce kaɗai za ta raba tsakanin. Ke matar aure ba za ki zama matar aure ba sai kin rike abubuwa, ko in ce hanyoyin zaman lafiya a gidanki. Hanya ta ɗaya, miji yana so ana girmama shi. Yar uwa, saboda me ba za ki girmama mijinki ba, bayan Allah ne ya ce mata su bi mazajen su? Kuna so ku ɓata wa Allah, saɓa wa Allah? Kina son shiga fushin Ubangiji? Saboda me ba za ki ba wa mijinki girmamawa ba a matsayinsa na shugaba a gare ki? Domin shi miji shugaba ne a wajen matarsa da 'ya'yansa. Uwar gida, idan mijinki ya dawo, tashi ki tare shi, ki karɓi kayan hannun shi, ki samar masa waje mai kyau ki adana, domin kar ya ga kamar kina wulaƙanta abin da ya kawo. In kuma ya dawo, yi masa sannu da zuwa, tambaye shi ya kasuwa, ya hanya. Samu wani abu mai sanyi ki bashi ya sha, ko ki bashi a baki da kanki. Yar uwa, cirewa mijinki riga ki kai ki adana a ɗaki, can kan gado ki baza ta sha iska. Kar ki kai waje kan igiya, idan ya gani zai ɗauka kina jin warin jikinsa ne. Haba yar uwa, ko rigar tana warin, shanya ta zaki a ɗaki. Idan kin gama sallamar mai gida, sami sabulu ko omo ki wanke shi ki shanya. Idan ta bushe ki ninke ki zauna a kai, ko ki ɗora abu mai nauyi a kai. Gani zai yi kamar an goge shi, sai ki ga ya saka ta gobe tana ƙamshi. Ki kawo wa miji abinci mai kyau wanda kika haɗa. Haba uwar gida, ko shinkafa da mai da yaji kika yi, in dai kin gyara ta babu tsakuwa, mai gidanki zai ji daɗin girkin ki. Kawo masa ko da tuwo kika yi, shi fa tuwo ba shi da daɗi yar uwa, miya ce mai daɗi. Yana da kyau a ce kin iya miya mai daɗi, ko don mijinki ya ji daɗin abincin. Idan ya gaji, yar uwa, ba shi a baki har sai ya ƙoshi. Kina dariya, kina shagwaɓa, kina cewa ya ƙara har sai kin tabbatar ya ƙoshi, sannan za ki kwashe kayan ki kai kicin. Ba wai sai kin ci ba, sai dai idan shi ne ya takura ki ci. Sai ki ci don shi ma kar ya ce ba ki jin maganarsa. Yar uwa, dawo, zauna kusa da shi cikin girmamawa. Za ki yi magana da shi cikin kissa da kalamai masu daɗi. Yanzu me kake so? Me za a baka? Kina iya cewa in yi maka tausa, duk cikin girmamawa. Yar uwa, kar ki yarda muryar ki tafi ta mijinki amo da tashi. Kina magana cikin girmamawa da salo na jan hankalin mai gida. Yana da kyau ki iya magana ta girmamawa idan kina tare da mijinki. Hanya ta biyu, uwar gida amarya. Mai gida yana son kwalliya. Ita kwalliya tana ƙarawa mace abubuwa da yawa, ciki har da ganin daraja a wajen miji. Mijinki yana ganin ki da daraja yar uwa. Ita kwalliya tana ƙarawa mace kyau, domin idan mace bata iya kwalliya ba, gaskiya ba ta da kyau. Kuma duk kyanta sai ta yi kwalliya za ka san tana da kyau. Yar uwa, mai gida ake wa kwalliya don ya gani ya ji daɗi, ko in ce ya san matarsa tana faranta masa rai. Za ki iya yi wa mijinki kwalliya yana gida, ko za shi wajen aiki, ko yana wajen aiki. An fi so dai wanda aka yi shi domin shi ya san an yi. Da kin san lokacin dawowarsa daga wajen aiki yayi, sai ki je ki yi wanka. Bayan kin yi wanka, zauna ki yi kwalliya mai kyau. Yar uwa, zaɓi kayan da kika san ya fi son su ki saka. Lallai kayan zama masu matsa jiki. Ki tabbata sun fito da surar jikinki, ta yadda idan ya gani ba za a bari ba, zai ɗana. Kina jin ya dawo, taho da ɗan gudu mai jijjiga jiki. Yana ganin mamanki suna rawa. Yar uwa, idan za ki saka kaya, kar ki yarda ki saka bireziya. Ki bar mamanki a tuɓe yadda za su rinka rawa.
yayin da jikinki zai rinka motsa. Idan kin tabbatarwa daga ke sai yaranki ne a gidan, su ma yaran idan ƙanana ne idan sun ɗan tasa to kar a yi a gabansu saboda raini irin na ɗa da mahaifi. Taho ki rungumi mijinki kina danna nonuwarki a ƙirjinsa. Mai gida yana buƙatar ganin nonuwa akai amma fa sai an gyara nonon. Kar ki yarda mijinki ya gama nononki yayi kore yayi baƙi kiga har wani yalo yake yi ana gyara shi saboda mai gida yana so yana taɓa nonon matarsa yana saka baki yana sha. Yanzu ƴar uwa ba kya gyara nononki, yaushe mai gida zai yi sha'awa har ya saka baki ya sha? Ki kamo hannun mijinki ki kai shi ɗaki kafin ya dawo. ƴar uwa ki kai masa kayan da zai yi wanka banɗaki. Ki tabbatar kin kai ruwa kala biyu, mai zafi da mai sanyi, gudun kar ransa ya ɓaci. Idan kin tabbatar ya gama shafa masa mai, inda hali ku yi wanka tare kina cuɗa shi. Bayan kin gama shafa masa mai, kaya mara nauyi zaki ɗauko mai ki taimaka masa ya saka. Ki tabbatar kin gyara mai gidanki yayi kyau. Idan kuwa kin yi wanka, ki samu wasu kaya ƙanana ki sake yi wa mijinki kwalliya. Ki feshe jikinki da turare, ki zauna a jikin mijinki, ki kwantar da kanki saman kafaɗar cikin shagwaɓa irin ta amarya da ango. Kina yi masa kissa ta jan hankali. Uwar gida ko baya jin sha'awa, hakan zai sa ya ji yana son ya kwanta da ke. Kar ki yarda ki rinƙa zama ba kya yin kwalliya. Ki yi wanka ki yi kwalliya domin mijinki ya gani ya ji daɗi, ki samu ladan mai yawa. Ki rinƙa domin kin faranta ran mijinki. Ki rinƙa saka masu kaya masu tada hankali wanda za su rinƙa fiddo da suran jikin mace domin ya ɗaga hankalin mai gida ta yanda zai zo ya rungume ki da gudu ba tare da ya shirya wa hakan ba. To masu sauraron mu mun gode, sai mun haɗu a shiri na gaba.